Welcome to Zisodel TV. Kindly subscribe, share, and like for latest updates and news. Subscribe to this channel and press like. When you subscribe, you'll be able to get notifications each time we post. Okay, we love you guys. Lafiya alewa abun shan mai koshi kai kawa lafiya salamu hattara da mugun wuri na nufin hattara wale kai shefu tinkiri alheri wali tinkiri alheri hattara alheri dubu jirage idan kafto duniya ta haske wali gyara na cikin duniya amin mamza sai sheka mamza gyara da kai wali zama lafiya salamu gaishe ka siya so mai nasa gaishe kuma oga ya shiga mota ba ina President daga yau insha Allah Allah ya Allah shi ma shugaban kasa dadi Allah shi ma shugaban kasa dadi Allah da ba da ga mai girma Allah ta Atiku Abubakar ya iso Allah shi ma shugaban kasa dadi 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 girma shugaban kasa ya iso tun da zai fara karshe da Allah Allah shi ba shi nasara albarkacin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam Allah ka ba ka nasara don manzon Allah Allah sarki Allah shi ba ka nasara da ni Allah shi ba ka nasara da ni ga mu nan inda sun kai girma da wani gaba kasar Najeriya zai je wa Qur'ani da Allah Alhaji Atiku Abubakar this man wanda mai girma shugaban kasa Alhaji Atiku zai jefa wata shida da Allah. You have taken enough food.